ko kuma mutane da suke girman kai da alfahari, wanda ba sa bauta wa Allah, ba sa kyautata ma iyaye balle yan uwa da dangi, ba sa kyautata wa marayu da miskinai, ba sa kyautata wa makwabta, ba sa kyautata wa matafiya da abinda hannunsu ya mallaka musu, sannan suna rowa da dukiyoyinsu, suna umurtan mutane su yi rowa. Idan suka tashi ciyarwan ma to za ka ga ta hanyar riya ne, sannan a wajen shashanci ne ma ake ba da kuɗin. To shi ne a jiya Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda shaiɗani ya mamaye shi to babu shakka ya yi asaran aboki. To Allah maɗaukakin sarki ya nuna musu cewa shi baya zaluntan bawa, duk abin da ka bashi daidai da ƙwayan zarra Allah zai baka, zai ninninka maka. Shi ne Allah ya ce yake so ya nuna manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ka fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin. Wato irin waɗannan mutanen masu waɗannan ɗabi'a, masu rowa, wanda ba sa bin umarnin Allah, me za su ce, a wani irin yanayi za su kasance a ranar da ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, za mu zo wa kowace al'umma da annabinta, wa ji'ina mika ala ha'ula'i shahidan, kai ma mu kawo ka zamanto shaida ga al'ummanka. Wato a gobe kiyama kowace al'umma Allah zai tada su tsaya batch by batch, kowace al'umma ga ta nan a tsaye, kowace kamar yadda ake jera platoon na soja idan ana parade, ga platoon na farko, na biyu, kowanne za ku ga da ɗan kwamandan shi a gabansu a tsaye.